أنا أقول لك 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 أن
sino manager de club de sitio de Jirimo. Kuma ni ni na san yanda ko. Inda mutane kirki kada ke iya zuwa kofar ka. To mutane banzan su lalace ko kuma za su zuwa. Idan mutane banzan su sun lalace. Don ba me za ku wace kai. Kofar ba za a zo ka yau. To saboda shi yake to kuma ni na zo. Na zuwa. Duk abin da kake kai in na yadda na yi su amma kai ne da waya shi ke ne sai kulle ba shi ba ke kafi sai mu sai Allah ya fi mishi shi mun zama don ya komo wuri Allah to amma ya fi yawa ba an sha da zuwa ne aka gara an canja su ne ko wanda dai shi guda lada guda tamsu dari bakwai tamsu sai su ka dawo ya saboda shi da kuma yana nuna cewa kila mata ba wa amana wa amila hamdan salihan fa ulaika yubadilu llahu sayyiati hasanati wa inda suka tuba suka gyara imani da suka yi laifi ne kyau laifin da suka yi Allah bai share ba ya gima za sai sake laifin da ya zama lada lada kuma idan muka yi guda Allah ya dafa ku goma zuwa 700 zuwa ba nisa da wannan nisan ne yake girma saboda shi karfure da komai a cikin aikin alheri komai karkar da shi to saboda shi da ga yau da mutum ya faɗi wannan da safi Allah kuma ya sanki zai ya ji shi cikin dare duka ya fi wannan ko ba zulumin za su tafi bane a sake su da ai za a sake su ne to wanda ya fi su zama lada kuma a linka su linkin bane haka mutum ya tashi ya je inda ya kawo ya je ta barwa iko kan kai da jama'a ba ko ne kar ka shiga koya ka shiga da kalmar hawa kamar yadda aka koya maka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ka nemi Allah sai alhamdulillah ne da kuma sunna annabi to kuma wani shi shirka ne ko kan wanda kuma da shi shirka ne kin da fara da ka fita ka fara ko wanda ya sunna shirka in ka zo da fita ka fara sa'an da ka fara Yeah.
porque essa é a minha marca de carne e marca de leite. Marca de trace, marca de marinha. Eu tinha cara, eu não me lembro. Eu não me lembro de se esquecer, de onde eu não me lembro. Thank you.
ويعلمون أن الله هو الحق، الحق بشرط الإسلام.
Kusa ne da mutum aka stop shi by force, mun sai
لماذا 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 أنا أقول لك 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 أن
Eu nunca eu achava que eu sabia que vai mais de boa. Ibu aku ada di sana. Petra ini nasib. Saya mandi cincin.
yace mai magana ya san yace ya yace wallahi amana aka bari na aje amanin nan shekara guda amma mai kaya ya zo yanzu na bashi wuri na bashi abinci yana sallah na san da ya gama zai tambaye ni sai na shiga da doko rani mai shi Allah ga jira sai ka da aje yasa yanzu aka tube tambaye ni ba na bari shi na zo ina neman magani a gurinka yanda za mu yi da mutumin da ya iya tambayi amana ka san ba sai idan a cikin mutane ka zo a ce an bani amana an zo karɓar abin da kuma ba a gani ba abuwa ni ba ya yi shuru ya kalle shi ko sai ya ce mishi waye tashi ya yi alwala sai ya yi alwala ya ce ina so ka tara hankalin ka gaba ɗaya a cikin sallah kakka yi duka tuna komai in ya so ka yi kabbara ka yi raka'a biyu mai kyau kana gamawa ka ce Allah inda abin ga yake ka nuna min mutumin nan da ya zo ya yi alwala ya gyara ya yi saya ya yi alwala irin wanda bai taɓa yi ba ya zo ya siya kin zuciyarsa da hankalin shi da komai yana Allahu akbar kamin ya gama fatiha ai sai ya ce assalamu alaikum to ce dai ya zo ya tuna mishi ai ka ga gama fatiha ai sai ya ce assalamu alaikum ya hu ya je ya je ga abin ya tuna kamar a wannan na sake mai wuri saboda wuri kaza don kana zuwa tama ai me ya hankuri ya kare sallah ya bude ne don ko abin ne amma ni fa yace to yaya aka yi da kai yace wallahi ai ina fara sallah da kamin ce wala dali da arabi kawai sai hankali da yazo da tuna inda abin ne yace shi dan ne tuna sallah kai don bai son kai sallah da kyau kyau irin sallah da kai ni yanzu ka yi mai baya son kai shi saboda shi ya so ya tuna son da kai ya san wannan abin yana damun ka a rai ba za ka iya kara sa sallar ka to ko gani kowa ce dan bai kyani ka yayi kokari ya same ka sai same ka ta koyi to ya rage maka rada at least ko na da kuro ya rage maka rada Allah ya tsare shi ba kuskure bane ko wala sallah da wannan waswasin tunani daban-daban ke zuwa maka a ai ya fi karfin ka ne ba kai kake yi ba zuwa ma yake to amma na bai fili su suke gyara kuma na so mutum ya zo ya ta ture wannan tunanin in wannan tunanin ya zo maka kai ta ture shi duk matsayin ka duk inda ka kai ba ya da za a yi irin wani ya wani waswasi sai ya zo ya a jiya na gaya mana daga masallaci a babu an ce wata rana shi Ibrahim radiyallahu ta'ala wani ya yi ba kuma shi ba shi wani yan gudu dole su ne da yawa ne ce kai wani gar shi ba to ya sa an jibo dab da lokacin da sallah ne ya sa an jibo shi ko masallaci sai sa daga gefe haka sai lura da wanda ya zo sai a kusa da shi sifan shi ba irin kamilalun mutane ba ne mai shi yana nan kama da alamar kana iya irin yan zuwanin na wani to sai shi ne sa hannu cikin kamilalun shi ya fidda kudin daga wannan bangaren sai goma da shi da aka yi sallah ana gama sallah zai gaida mutane mutumin zai tashi shi ka ba mu shi shi cire abubuwan gaba da ya yanka shi wanda ya bada kudi yana mamaki har mai shi na gaya mai mamu Aliyu Sisi kudin na tawari ba mu ga sai fa na ga shi ya ba wani shi amma sai ya ce ce a yi wanda ba ka san shi bane haka shi shi ba dai ka ba shi ba Allah ya kare sai da mutane suka wasi sai sai ya ne shi da wani shi sai ya ka ka to shi kaza na san ya na gaya wani fata yi ya zo a yi to ba wannan nan kuwa abin da ya kawo fa abu ne mai nauyi amma na ka ba wa yace lokacin da yake ya kusa da ni sai zuciya na ta gaya mini wannan kai ne zama irin dan masu ba da kudi ma irin wayan da wasu to shi sa shi na sake ba kudi wuri to shi ne da ya kusa cikin hukunci don me da ya kushi ba mu na zato cewa yana yiwa ba a rani da ta ga ya sa ta ba dai saboda kudin nan na mai mummunan zato ba to na shi Allah yes yanzu kun gane wanda kuke bi ko don Allah yanzu kai ka shiya wani shiya kusa da kai ka ga alamar mai zuwa rin mobile ne in ka sake wani za ka yi daga baki ka ma yi tunani don mai sa ka nuna ba mai shi zato ba shi kawai wai ban taɓa gani ya saba ba don mai zuciya na ta nuna na zato gare shi da shi mai ba rawa har ma don wanda ya sa na sake ma kudin gure
to sai da duk kudin ka. To da baya ka ce sai yana haka yana ga ba sai yin abin. Yace kaga in ma haka yake abin da ba shi da zai ka ta doshi ba ya bai da sata in ma haka yake. Allah wa. In ma ba haka yake ba kuma abin da ba shi ba ya sa ya ruba kan shi asiri da ya ga. Kaga ni ba mai bukata da abin da ya fi. Abin da kake sun ce shi ma ya ce wani abu ya shiga zuciyar shi ba wani. Kaga duk da shi ne shugaban wanke zukata. Amma me ke faruwa abin da shiga zuciyar shi yana maganin abin. Kamar ainihin nan tun da mu ba daga yin da an kare sun da rawar haka zai taba ko ba ka za ka ma yi tunani cewa laifi ne kai mun don mun kuma mun nazari mun san laifi ne ba ka mun nan nazari ko istanin kuka shi da mun nazari tun da ba ka zama kamar mun nan zato da wani yaki ne ya yi zama kuma tun gaba ne ka zaci cewa ba rawar laifi ne laifi ne babba kuwa amma yaushe kai tunanin cewa wannan ma laifi ne ba zai ka nemi gafara kuma a cikin sallah kai wannan to wanda muka nafila ke zuwa yana kai kare shi domin shi yana ba kai da shawara da yan uwa mu hasatan nafilan bai sallar magruba yana da muhimmanci kwarai da gaske haka kuma sallar shafa'i da wuturi idan ka san kuje gida ba za ka yi ba za ka yi tashi asuba kai ba to ka yi shi masallaci sai da Abu Hurairah da cewa Hausani na da zai ga ba za ka yi kace masu gida ya yi wasu yana da kada dubin sani ba yanda ake gama baki ake yin nan da yanda can kuma suke yin nan na ga bambanci wannan ne nake bukata karin bayani asali dai asali ne mukaddami da ya buje shi ke yin addu'a ko ga shi ne asali wannan ba ko to ban sani ba wani hanya ne da koya ba kowa ya iya yasa ake gama baki dima ne nan ga nan nake yin su sa ne suke mutane da abin su wannan musu ba na yi musu shishi amma asali ne mukallafin da ya bude da fatuwa ya yi aka fara wazifa shi ne wanda zai kulle da addu'a kuma ai an goya da ko to amma na zo ne suke wani sura ne da yawa sai in ga an gama baki a mai wal allah ala yi ne domin kowa ya biya ta hanyar ta'ali ya zama irin wannan ko da an yi haka da mun so Thank you.